kai ya Naziru mawakin duniya na Khadija ku zauna lafiya Allah ba ta zama lau lafiya sai lubaki ba ni kafiya mu dan waka ne kunjiya na Naziru ku zo dan kunjiya jama'a ku taho kuma kunjiya waka ce yau ne zambiya na Naziru mawakin duniya amshi baiti kuma kafiya shi Naziru akwai shi da tarbiya yayi gado na ta ku tambaya tun da kakanni na jiya ku biyo ne a yau dan kunjiya rayuwarsa a yau ne zambiya dan hajjara bi kunjiya daga Ahmadu mazanjiya kanin musu ba ku tambaya dan uwa gun tsere ku tambaya baban Islama a duniya baban Fati kuma kunjiya baban imani kunjiya mijin Sailu ba sarauniya miji ga Khadija sarauniya walla yayi dace a duniya lahirar mana a tambaya yana da yara kunjiya wanda za su yi aikin duniya shi dai wallahi ya iya kuma shi ya yi waƙar kafiya SJ har waka ya biya ya wale ku ji shi ku tambaya rodan ma gashi da kafiya Abdul Harti ke sun iya Usman ma gashi ku tambaya dan lawan gasa na sun iya ayyakan shi Naziru waka ya iya matan su ku girka taliya ƴaƴansa ga su da tarbiya Musa waka ce na biya Jinnatu gaba ni kafiya domin waka ce ka iya wakar yabo ma ka iya domin kayo kuma mun jiya wakar fadakarwa ka iya da yawa kuma gasa a duniya wakar fim din ma ka iya har soyayya ma ka iya waka ta sarauta ka iya dan babu kamar ka a duniya a wurin yin wakar kafiya sarakan duka sun jiya har masu kudin ma sun jiya yan siyasar ma duka sun jiya domin sun ce kuma ka iya sun bashi a wadadin duniya a cikin su mawakan duniya jama'a ku mu tashi mu tambaya a ina yayi wakar duniya a yanzu muna so mu jiya dan aku mutan Najeriya ku biyo ni a yau dan ku jiya ya zaci a ce ni Zambiya amma ga kaɗan dan ku jiya a Kano yayi wakar tarbiya sannan da sarauta ku jiya da siyasar yan mazan jiya a Kano yayi wannan ku jiya a Abuja ku je ku tambaya a Kaduna ku je ku tambaya a Jigawa ku je ku tambaya Bauchin ma za mu tambaya Gayo ba mu je mu tambaya Katsinan ma za mu da tambaya yan Barna na san sun jiya ga Gombe su ma sun jiya ga Sokoto ma sun jiya yan Zamfara za mu tambaya Adamawan za mu da tambaya to kai sama mata aha aya kai Lagos ma za mu tambaya har Niger ya je ya jiya har Ghana ya je ya jiya ya je shi kasashen duniya domin yin wakar kafiya walla shine sarkin duniya na dukan su mawakan duniya kuma shine shatan duniya na bar ku mutane lafiya Allah ya samu da amin Allah karbi